daman kai nake nema mara mutunci, kai har ka isa ka haɗa nema da ni? Ina so kana so? Ko bara an fahimtar da kai, ka sani Maryam ta wace ni kadai. Dariya ma na baka. To da wannan magana da ka zo ita ban ma dariya ba mami. Ka zo mun da magana kai tsaye ba lankwasa. To bari in faɗa ma. Maryam ba budurwata bace. Zulai wata ita nake so. Tukunna ma wai faɗa ma wannan magana. Waye zai gaya mu in banda abokinka Bala? Bala ne ya faɗa ma wannan maganan. Ƙwarai kuwa. Lalle Bala ya cika munafiki. Tabbas Bala zai iya kashe mutum. Ka tuna har da ke ka taɓa sai mata na Naira 50. Oho, na tuno. Gaskiya ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Bala. Tabbas Bala zai iya kashe mutum. Mai zaki mai laushi. In ka sha saboda zaki sai ka zare. Garba akwai zaki, garba kana da zaki ne. A zaki mai kyau. Kayan zaki, Ba, ai mu ne kayan zaki yayi. Ai da kaga mu kaga zaki yayi. Garba mun kyau da Allah. Amma alaikum assalam. Yare gari, giri da yare gari. Na'am. Malam Garba zaki. Bata da kimiyya. Ka ce kana da magana. Ina jin ka. Wallahi Maryam wata kawarki na gani ina so. Wata kawata? Zulai. Zulai dai? Rai. Shikenan, kar ka damu. Na yi maka alƙawarin zan gaya mata. Ni kuma na miki alƙawari. Maryam, idan har kika gaya mata ta amince, zan miki kyauta mai girma. Ni ɗahiru na tabbatar miki da wannan. To shikenan ba damu. Sai an jima. Ka ji abin da ya faru. To shikenan ni gaskiya hankali na ya tashi, amma magana da ka gaya min ya dan kwanta kan na karasa bincike akan haka. Kai bincike. Sai da haka kai hakuri. Na Maryam yar mai gari. Insha Allah. Allah na gode maka da ka dawo min da mijina gida lafiya. Alhamdulillah. Aina Allah ne, aina Allah ne, tsayuwar wata
tsayuwar wata tsayuwar wata tsayuwar wata haka Allah ya yi tsayuwar wata a cikin sammai kaga kayi butulci idan ka raina mai shine da nufi razam jarumai tsayuwar wata tsayuwar wata kowa ya raina tsayuwar wata alaikum masoyina Habibi na raga raina san da zuwa an kada san da dawa sai na gan kamar da alamun ka gaji maran ka maka ruwa ka sha ka sanya ya zuciyarka alhamdulillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Dadi. San da dawowa dadi. Na gaji. Ka dawo lafiya. Lafiya. Ya mutum din dadi. Alhamdulillah. Dadi akwai wani ne yake zuwa. Sai ya kai kwana 2 ne haka zuwa 3. To baya samun ka. Shi na ce to zan ba mai gadi Jota. Na ce mishi ya rubuto adireshin shi sai kuma numban shi da kuma sunan shi. Amma dadi ba san ko kai waye shi ba fa. Wani? Mudassir ne dan gidan Bala. To ne da yake. Dan gidan Alhaji Bala. Baki fita kin ganshi baki. Ban gan shi. Ko shi kenan. Yawwa. Thank you dadi. Yawwa. Na gode. Mami. Dadi. Yawwa. Shirin ya gida. Alhamdulillah. Ai, baki san abin da ya faru. Ko da muka je muna mitin, ba abin da na sa a zuciya illa in dawo gida. a sarki suiti kenan gaskiya kana birge Gimbiya yar masu gari. Lafiya ko na ganki a har kofan gida? Hello ko? Na zo in yi matabbaci akan maganan nan da muka yi ranan da kai. Magana wanne kenan? Akan dan masani. Wace magana ne akan dan masani? Da ka ce Allah ya mallaka min zuciyar dan masani. To, dan masani ba so da yinki bane? A'a, ba saurayi na bane. Bai ce yana son ki ba? Amma ke kina son shi. Sosai ma? Shikenan ki bar mun faɗan yanzu faɗan ya zama nawa kamar yadda kika shige mun gaba akan nawa ni ma zan wuce miki gaba akan naki. Shikenan ba damuwa. Na ji gode. daɗin hakan sosai ne. Sai an ji. Ki jira lafiya. Ashe dan masani banza ne haka. Bai ga yarinya yana son ta ba har ya zo yana faɗa da ni akan yarinya. Kai, dan masani. Wannan ai abun kunya ne. Sunan wani dabba wai to. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه
هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم يا الله ka ji kan mahaifiyata ka gafarta mata ka sa aljanna ce makomarta ya rabbi ya zi jalal wal ikram ka kare mu mahaifina daga dukkanin wata sharrin mutum sharrin aljan ya rabbi ka kare mun shi kishiyar mahaifiyata ya rabbi ka kare min ita ya rabbi ka sadata da gidan aljanna ita ma dan alfarman sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya Allah ka saka mata da alkhairi da dukkanin wasu abubuwan da take mana da ni da yayana ya ubangiji ka sada mata da alkhairi ka sada mata da mafificin alkhairi ka ba mu yayana nasara akan aikin da ya sa a gaba ya rabbi ka dube shi da idan ra'ama ya rabbi ka ba mu mazaje na gari Kai tsaho! Ba ka da labarin na haramta bin hanyar nan? Ban sani ba. Zan maka afuwa. Tsoho, za ka mana tsallan kwaɗo. Ban iya ba. Shi ma ban iya ba. Tsoho, za ka mana kukan jaki. Ban iya, ko ɗaya ban iya ba, ban sani ba. To ku dube ni, tsoho ne, ba ƙarfi. Taimake ni. Tsoho, za ka mana rawar 'yan daudu. A'a, ban iya. Gayu, daga mun tsohon nan. Akwai alamun cewa yau lahira za ta yi bako. Ha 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 ha.